a cikin shekara 15 zamanin sarkin sarakuna Tibaitus Kaisar. Lokacin da Pontius Pilatus ya yi aiki a matsayin gwamnan Yahudiya, kuma Haridu shi ne Tetrarch ta ƙasar Galili, lokacin da maganar Allah ya zo zuwa John ɗan Sakariya sa'ad da yake cikin jeji. Ni ne murya da ke kuka cikin jeji, ku shirya wa hanyar Ubangiji, hanyoyinsa ne kuma da gaskiya, duka kware a cika. Kowane tudu da dutse zai su zo ƙasa, kowane ɓartata da karkata hanyar zai su zo daidai. Duka yan adam zai su ga alheri Ubangiji. Ku jinin macizai, waya gargaɗe ku gudu daga zuwan fushi, kayan itace ajiya tare da tuba, kada ku gawa kanku, Ibrahim ne ubanmu, nike gawa dukanku. Kun san Allah na da iko ta da Ibrahim yaransa daga duwatsun nan. Gatarin na riga shiga jijiyar bushiya, kowane itace da bai ba 'ya'ya masu kyau ba za a sale shi da kuma jefa a wuta. Na yi maku baftisma da ruwa, wanda ya yi ni ƙarfi yana nan zuwa. Ban yi san kwance igiyoyin takalminsa. Zai yi maku baftisma a cikin Ruhu Mai Tsarki da kuma wuta. Ruhu Mai Sarki ya sauka kan shi, a jiki irin kamar kurciya. Sai wani murya ta sauko daga sama ta ce, Kai ne ɗana, ƙaunatacce na, a kai na yi yarda.